kowa, ka ƙara ni ba iyaka da mai isa mai isarwa. Ali da sahabi nai waɗanda ba su yi masa tsawa, auliya sanya su suma a gaisar sayyida karima. Salama ala ya azima, salama ala ya na'ima, salama ala ya karima, umma kofar salama, mahaifiyar shugaban du, umma kuke rabo na girma, albarkacin kwake ta kwasa, gwada ke san ku ba ya fama. As-sayyida, kuga wacce Allah ya keɓe, ya ba ta sirri mai girma, daga kanta an kare haihuwa, ita ce aka ba ta dama, magurar isa mai gurewa, sirrin abin da ake nema, don ku gane wai ya aka yi ne, ku biyo ni in har da dama. Sayyida Aminatu labbaiki ya umma. Zana so duk ku buɗe kunne, wanda ya miƙe a ce ya zauna, nan gurin ladabi ake yi, ku da mai barci ya zauna. Lamarin bayi da wargi, nutsuwa ake so a nuna, dole kowa ya kama baki a lamarin sayyida azima. Umma, ya umma, ita ce fa sayyida Amina, uwar gidan sayyidi Abdullah, waɗanda Allah ya tsarkake su, ya sanya hasken sa mai kamala a jikinsu. Wayo ni wayo, al'amarin ga zai sa ni kwalla, tuno da haƙƙin iyaye, kar da ku je ku faɗa a koma. Sayyida Aminatu labbaiki ya umma. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun, Allah da kansa ya zaba hadal kalamu la raibu, Allah baya kuskure, shi ya kadaita gaibu, ya zaba wada iyaye, ya ba su lambar girma. Ita ce sayyida Amina, ita ce sayyida Amina, me ake nufi da Amina, ku fassara min Amina. Amina yardajjiya ce wacce Allah yake wa kauna, zaɓaɓɓiya ce Amina, Allah ya ba ta girma. Ita ce fa ummun ma'aiki, sayyida mai karamci, kakar sayyida Batula, walwalar masu kunci, na saman isa masu kaiwa, arzikin sai an ci. Jirgin Nuhu ne ke, ko Nuhun yana son kishi ma, yana son kishi ma. A nan nake so na huta, ta biyun tana nan a hanya, in Rabbana ya amince, ku biyo ni kar ku juya baya.